To alhamdulillah, kamar yadda aka ji satin da ya wuce, in Allah ya yarda daga wannan rana kenan ta alhamis ko zai zama 29 muke ciki kenan ko ga watan jumada akhir shekara ta 1434 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dan wannan lissafin shi kadai muka fi ganewa. Za mu fara wannan littafi da sunan Allah. A har yau dai kamar yadda aka ji a satin da ya wuce, hikimar saka wannan littafi a wannan majalisi namu mai albarka shine don mu daɗa fahimtar ayyuka na fiqihu, ma'ana mu daɗa fahimtar ayyuka na ibada. Wannan littafi ya rika kyautata mana tare da gyara mana abubuwan da suka shafi ibadunmu. Malamin da ya wannan littafi shine Al-Hafiz Ahmad dan Aliyu dan Hajari Al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Shi an haife shi a ranar 12 ga watan Sha'abana shekara ta 773 a garin Misra. Wato kaga shi asalinsa mutumin ƙasar Egypt ne. Allah ya yi masa baiwa domin ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 9. Hakanan ya haddace littafin Al'umda da Hawis Sagir da Mukhtasar na Ibn al-Hajib al-Asali da Milhat al-I'rab da sauran waɗansu littattafai duk a cikin waɗannan shekaru guda 9. To kaga ko daga nan muka tsaya, to kai ka san Ibn Hajar al-Asqalani wato marja'i ne a cikin abin da ya shafi ilimi. Fara littafinsa da zami in Allah yadda zai nuna maka wane ne wannan malami. Wannan dai na kawo maka ne a takaice. Ya rasu a shekara ta 819 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. To Allah ya datar da mu. To kai tsaye za mu fara tun daga kan muƙaddamar littafin, domin muƙaddamar da malamin ya yi akwai bayani da ya a cikinta wanda idan muna son mu fahimci waɗansu abubuwa a ciki, lallai sai mun bi ta wannan bayanin tukuna za mu fahimci waɗannan abubuwa. Kowa sai ya buɗe daga inda muƙaddamarsa ta fara, ma'ana daga inda ya yi bismillah ya ce kuma alhamdulillahi ala ni'amihi az-zahirati wal baɗinati qadiman wa hadisa wassalatu wassalamu ala nabihi wa rasulihi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An ga duk gurin ko? Da sunan Allah buwayi gagara misali. Tsira sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah. Mala yace bismillahir rahmanir rahimi, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillah. Mun san ya tabbata hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkan abin da ba a fara shi ba da sunan Allah, to albarkar wannan abin yankakke ne. To ballantana kuma littafi na addini. Shi yasa zamu ga sunna ce ta littattafai. Duk malami da zai yi littafi zaka ga ya fara da ambatan Allah, ya gode ma Allah, sannan kuma ya cika sa da salati ga annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To malam ya cika wannan ka'ida ya ce alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, ala ni'amihi, a bisa ni'imominsa. Ni'ami jam'i ne na ni'imatin, hi kuma lamirin ne mai ilallahi ko? Ala ni'amihi, zuwa ga a bisa ni'imominsa tabaraka wa ta'ala, az-zahirati, bayyananniya ni'imar, wal baɗinati, da ɓoyayya. Ka san akwai ni'ima bayyananniya, kai kanka da kake a bayyana haka ai ni'ima ne bayyananniya.
akwai ni'imar da kake iya ganinta da ido, ni'ima ce mai bayyananniya. Wal badinati da kuma boyayya, akwai ni'imar da ido baka ganinta, kaga boyayya ce. Kamar menene? Kamar hankali. Wa yake ganin hankali? Ba wanda yake ganin hankali ko? To shine ba. Shine badina. Kadiman daɗaɗɗun ni'imomi wa hadisan da kuma fararu waɗanda suke faruwa. Ka san inda kaga ni'ima, malamai dama suka ce kala biyu ce. Akwai wacce ta riga ta faru, akwai kuma wacce yanzu za ta faru. Kaga ni'ima da daddiya kai a gurinka, halittarka da Allah yi bayan babu kai, wannan ni'ima ce. Ni'ima farariya a halin yanzu, numfashin nan da kake sheka a yanzu nan ubangiji yake maka shi, ba wai tanadin sa yayi kai ta sha a'a, kai ta Allahu an zalika. Yanzu nan fa wannan kaga ka sheki ɗaya ko, to na gaba nan yanda zaka shaka yanzu ya halicci kansa. Mun gane ko? Suraka ni'ima ce mai hadisiya farariya, ko shi faruwa take. Wassalatu, tsiran Allah, wassalamu da amincinsa su tabbata ala nabihi, a bisa annabinsa. Mun san annabi ko, wanda Allah ya aike zuwa gare shi kansa shi kadai, ba a ce umarci kowa ba, shine annabi. Akan samu wanda annabi ne kuma anan Allah ya tsaye da matsayinsa, ba manzo bane ba, ko ba haka ba. Wa rasulihi, kuma manzansa. Shi ko manzo shine wanda aka aika shi ya kira wata al'umma, aka aika shi ya shirya da waɗansu mutane. Kuma annabi baya zama manzo sai ya fara zama annabi tukunna. Ina fata kun gane. Shi annabi shi kadai aka umarta, Allah shi kadai ya umarta. Shi kuma manzo tura shi aka yi je wa mutane gargadi. To amma mutum baya zama manzo a tura shi wa mutane gargadi sai ya fara zama mai annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ayoyin farko da aka fara soka masa mai Allah ya ce, iqra'a, yi karatu. Idan ka lura da lafazin anan, umarni ne, umarnin kuma na mutum daya. Iqra'a ba ce aka iqra'u ba, a iqra'a, ka karanta kai ya rasulullahi, ka karanta. Da ayat ta tashi ka ba sai ta ce mai ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kaga bismi rabbika har yau dai da shi kada yake, lamirin ma nasa kawai aka kawo. Sura kaga daga wannan ayoyin na farko da aka fara saukarwa, manzon Allah ya nada shi mai annabi, tana ce yi karatu. Lokacin kuma da ya sake ganin mala'ika Jibrilu a tsakanin sama da ƙasa, ya tsorata, ya gigici, ya tafi gida, jikinsa yana rawa. Na Khadija, ku rufe ni, ya shiga ɗaki ya kwanta, ta ɗauko mayafi ta rufe, ta ƙara wani ta rufe, ta da tsakar gida tana wanke ƙore. Sai ga Jibril ya zo, sai ya ce ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir, ya wanda ya lulluɓa da mayafi tashi tafi kai gargadi. Anan manzon Allah ya zama me manzo. Nagode. Can da aka umarce shi kadai ya zama me annabi, nan kuma da aka umarce shi ya je ya kira mutane ya gargadi ya zama me manzo. Shi yasa na gaya mana akwai wanda a annabta Allah yake barin sa bai zama manzo, kamar annabi Adam. Malamai sun ce ba manzo bane ba, annabi ne. ƴaƴansa kawai sun rika yin ibada ne yadda suka ga babansu Adam yana yi, su ma suka rika kwaikwayo suna yi, amma ba aika shi zuwa ga wata al'umma a ce tashi je ka, tunda a lokacin ba ma wata al'umma, iyalan gidansa kawai su ne suke al'umma din. To shine, to kaga ala nabihi abusa annabinsa wa rasulihi kuma manzansa. To idan aka ce annabi kuma manzo, ai suna da yawa. Ibrahimu annabi ne, Musa annabi ne manzo ne, Isa annabi ne manzo ne, Nuhu annabi ne manzo ne, Zakariya annabi ne manzo ne, Dawud annabi ne manzo ne. To malam sai bambance maka, sai ya ce Muhammadin, abin yabo sama da ƙasa kenan.
wa alihi da iyalan gidansa wa sahbihi da kuma sahabbansa alladhina saru waɗanda suka tafi fi nusrati dinihi cikin taimakon addininsa sairan suka yi tafiya hasisan da garaje ma'ana da gaggawa ba daga kafa suka rika bin annabi Muhammad da gaggawa haka suka rika bin manzon Allah da iyalan da sahabban haka suka rika bin manzon Allah duk abin da manzon Allah ya ce ayi da gaggawa za su yi duk abin da suka ga ya aikata nan take za su aikata haka kai akwai daga cikin su abin da baya so da ya ga annabi yana so sai kallafa ran sai ce shi ma sai ya so wannan abu na taɓa ba mu misali anan akwai wani sahabi da in ya ci dambu sai ta amai zuciyarsa ta tashi baya son dambu amma yana zuwa da ya ga manzon Allah ya ci dambu ya ce to daga yau sai dai hanjin cikin zai fito amma sai an ci dambu da ya rika ci tun yana aman har sai da ya nena aman har sai da ya zama ma dambu yana ɗaya daga cikin abincin da wannan bawan Allah ya fi so saboda me bin annabi sallallahu alaihi wa sallam to kaga sun yi me tafiya hafifan da garaje haka nan kuma a cikin iyalansa wancan misali ne daga sahabbai cikin iyalansa su ma haka suke da kwaikwayonsa an taba zuwa aka tambayi uwar mu'minina na Aisha aka ce wai kuwa wa yafi kwaikwayo na annabi sallallahu alaihi wa sallam sai ta ce yarsa Fadima tafiya ma kwaikwayon babanta take tafiya yadda annabi yake kwatanta tafiya ita ma haka take kwatanta tafiyarta to kawo kuwa alihi wa sahabihi allazina saru fi nusrati dinihi waɗanda suka tafi cikin taimakon addininsa sairan tafiya hafifan da garaje ba daga kafa ba su yi wa addini koro ba su yi wa addini rowa ba yanzu misali mu lura bajintar da suka yi lokacin da aka yi yakin Uhudu mu duba bajintar da suka yi gaba ɗaya suka ba da rayuwarsu don kare wannan addini gaba ɗaya suka ba da rayuwarsu don kare wannan manzo sallallahu alaihi wa sallam da dubi misali kamar abubara wani bai yahude ne Allah ya na'ane shi yana madina yana zaune sai manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina shi kuma sai ya hijira daga Madina zuwa Makka yace shi sharadi ne ba za su zauna gari ɗaya da manzon Allah ba suraka yana dawowa Madina wato yana da Makka lokacin yakin Uhudu sai ya fito da yazo sai ya haka waɗansu ramuka sai ya kawo asabari ya rufe ya zuba ƙasa sai ya gaya kafirai tun kafin musulmi su karaso gurin cewa kada wanda kuka bari yayyo nan cikin mutanenmu ramuka ne ga sunan na haka amma idan musulmi sun zo ku yi ta koro su sai sun zo cikin nan idan suka fafaɗa ramukan sai mu rarrafe to da suka zo ku sai da suka wannan lokacin da yaƙi ya juya musulmi baya suka takura musulmi dole sai da musulmi suka rika wannan ɓarin kuma ba su san da ramukan ba da yawa an ta faɗa a ramukan ana cikin wannan yanayi ne ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ɗaya daga cikin irin waɗannan ra'amummuka har guyoyinsa masu albarka suka kuje to abubara yana gurin da aka ajiye shi maharbi ne shi da kwari da bakan shi harbawa yake yana tunkuɗa kafirai yana ije su amma yana waiga da ya ga manzon Allah ya faɗa ramin nan ya ɗaga kai sai ya ga kafirai sun ga annabi ya faɗa gaba ɗaya sun yunƙuro sun doshi ramin to anan abubara sai ya jefar da kwari da baka da kibiya da garin gaggawar ya je ramin da manzon Allah ya faɗa an ce a hanya ya faɗa aƙalla sau 3 ko kuma sau 4 sannan ya je yana zuwa wuf sai ya rufe ƙofar ramin kafirai ku sai suka rika ruwan kibiya manzon Allah yana cikin rami kawai sai jin muryar Abu Barayi yana cewa Allah na gode maka da kibiyan nan ni ta sama ba annabi ta taba ba da aka ƙara yakin Uhudu da aka zo ana ciccire kibiya da wacce ta kare a jikinsa da wacce ta kafe da sandanta a jiki sai da aka cire 72 a jikinsa shine wanda a cikin kibiyoyin aka samu mai guba ta taba majini daga sannan hannunsa na dame ya daina aiki kuma ya gamu da cuta wata na 3 bayan ƙare yakin wata na 4 bayan ƙare yakin Uhud dan sati na farko Muharram shekara ta 4 bayan hijira Allah ya karɓi ransa to kaga ko ai sun yi tafiya ko hafifan ko ba haka ba sun ba da rayuwa don kare shi sallallahu alaihi wa sallam wa ala atiba'ihim
haka nan Allah ka yi da tsira a bisa mabiyansu shine atiba'ihim